Yau yanzu za mu ga yadda ake saving ɗin status a cikin Xender application. Xender dai wacce kuke turi da ita ta waya. To za ka iya ajiye status kai saving ɗin shi a ciki kamar status saver kenan. Ga shi nan misali zan buɗe wannan status ɗin. To, naga ya buɗe. Wannan na buɗe hoto, bari mu buɗe bidiyo kuma. Bidiyo ne shi yasa yake loading. Kun ga yanzu ya ɗan buɗe. To bayan bidiyon ka ya buɗe ko hoto, daga nan sai ka kuma tsallaka ka tafi Xender kenan. Xender normal ta waya, can za ka je sai ka buɗe ta. Bayan ya gama buɗe ma to, yanzu ka gama ka buɗe status ɗinka. To ga Xender nan sai ka rufe datar ka. Ka gama amfani da data kenan. Sai ka shiga ga application ɗin Xender nan. Yauwa na shigo cikin application ɗin. To wurin da za ka shiga kai saving status ɗin kala biyu ne. Bari mu fara da na nan sama. Ga shi nan ka danna wannan alamar. Ka ga inda ta kawo mu. Ka ga akwai can sama ga status, Instagram, Facebook da sauran sai ka shiga status. Yawwa to, yanzu duk wani status da ka buɗe a WhatsApp ɗinka, ga shi nan za ka gan shi a nan. Ka ga wannan shi na buɗe yanzu, ga bidiyon kuma. Ka ga bidiyon nan shi ne wanda na buɗe a cikin WhatsApp. To akwai yadda za ka yi kai saving ɗin shi ya dawo kan waya. Ka shigo cikin gallery ɗinka kenan. To, ga wurin da kuma yanzu za ka zo kai saving ɗin shi. Ga wani ɗan arrow nan ya kalli ƙasa alamar download kenan. Ka ga ya zo save to storage waya. Shi ma bidiyon dai nan wurin za ka ƙara dannawa. Zai saving ɗin shi, zai je kan wayarka. Ba lallai sai ka je kana ta neman status saver wacce za ka rinƙa ɗauko status ba. Xender ka ma za ta yi ma amfanin da kake so. Sai in ba ka bi ta can sama ba ga wurin da aka rubuta maka social a nan ƙasa. Social, duk hanya ɗaya ce. Ka ga an rubuta ma status a sama. To, duk abu ɗaya ne dai. Duk wanda ka shiga zai baka abu ɗaya. Sai ka tafi kan gallery ɗinka ga shi nan. Ka shiga cikin gallery, sai ka duba folder status saver. To, ga status nan a sama. Bari mu shiga mu gani. Yau waƴannan su ne. Ga hoton da na yi downloading.
ga bidiyon kuma. Yauwa shikenan. Yadda za ka ringa ɗauko status ɗinka a cikin Xender ba sai ka ɗauko wani application ko kana ta wahalar da kanka ba.